baba. Sannu. Wani irin cuta ne wannan baba. Shekara da shekaru ka ka tashi baba. Dan Allah baba ka tashi baba. Ya bacci ko? Ya bacci. Huta. Kai shekara da shekaru kana neman magani ga waraka Allah ya kawo. Ina macen da ba ta haihuwa? Muna ba su magani. Muna ba da maganin kowane irin mutum ko ɗan aljani ya haɗe muna ba da magani. Ko ɗan aljani ya haɗe muna ba shi magani ya wanke. Yardan Allah. Muna ba da magani. Da magani. Sannan zuwa. Da magani. Wallahi tallahi magani. Bara da Allah ya kawo ka. To ina jin ka. Wato mahaifina ne. Shekara da shekaru kenan. Iya kwance rashin lafiya ya ƙi cinyewa ƴan labai. Sauƙi ya zo. Ɗan labai. Bara da Allah ya kawo ka. Yana ina. Gashi na a kwance ƴan labai. Ya samu lafiya mu je. Shiga mu je. Assalamu alaikum. Allah bai kare shi. Shekara da shekaru baka ce. Shekara da shekaru ƴan labai. Me ke damun shi? Ƴan labai waye sani. Ina ci asiri aka yi masa. Ko ji masa aka yi. To, kana ji? Ina jin ka. Kaga wannan? Na gani. Wannan na ciro haƙori ne idan mun bincika mun ga matsalar a haƙori yake sai mu ciro. Kaga wannan? Adda na gani. Adda ko? Eh. To wannan da kake ganin ta shekaran ta 330 kenan. Kakana shi ya gada ga kakanai. Ita wannan ko da mun duba mun ga rashin lafiyar ka ta kafa yake. Sai mu sa su adda sai mu datse maka kafa. Kaga shi kenan. Maganar ciwo ya ƙare. Ya ƙare. Wannan me kake gani a nan? Almakahi. Almakashi ko? Da kyau. Shi wannan kasan wata cutar tana zuwa ɗan yatsa. Ko na kafa ko na hannu. To idan mun ka tabbata cutar nan tana wani ɗan me yanke shi kenan waraka ya zo. Me ka gani a nan? Gatari. Gatari ko? Eh. Gatari faɗan kusa da kusa matsoraci ya sara ya gudu. Wannan kasan idan ta kai ne. In ta kai ne cutar muka duba muka ga ta ɓangaren kai ne abu da ya samu matsala. Ta. Magana ya ƙare. Yawa. Bari in duba. In gani. In ɗauko abin da za mu duba shi mu gani sai ka dafe mishi. Yawa. In ka dafe mishi sai mu ga ta inda idan yake. Dafe mishi. To. Yana ina. Kai ai gashi na kai baba. To.